sha'ban ta 1446. A yau mun samu labari daga shugabanni da ƙungiyoyi daban-daban da ganin sabon watan Ramadan a garuruwa daban-daban. Mun gamsu da wannan rahoto da aka aiko mana da wannan shugabanni, kuma muka tsaye da gobe 1 ga watan Maris da zama 1 ga watan Ramadan insha Allah. Muna da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon bauta masa, ya ba mu ikon taimaka ma ƴan uwanmu marasa galihu, ba mu ikon yi ma shugabanninmu addu'o'i domin su gyara ƙasarmu, ba mu ikon taimaka ma bayan Allah marasa galihu. Muna ƙarfiya ga duk ƴan uwanmu musulmi maza da mata a duk ƙasar nan, a ɗaure da mara a dage wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata mai albarka, wannan wata mai alfarma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon bauta masa, ya ba mu ikon a zuciyar wannan wata mai albarka, ba mu cikakken ladar da yake ba bayan da suka yi wannan azumi a aljanna firdausi ba tare da hisabi ba. Muna kara da shi, muna muku barka da shugaban wannan wata mai albarka, Ramadan Mubarak, zuwa ga duk ƴan uwan musulmi na ba kasar Najeriya ba da faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.